in kunne ya ji gangan jiki ya tsira. Wannan karin magana na tasiri ne ga wanda ake ta masa gargaɗin cewa kada ya aikata wani abu, wato ya guji aikata wani abu, wato ya riƙa kiyayewa wajen kutsa kanshi cikin sabgar da bata shafe shi ba. Kuma wannan sabgar tana ɗauke da ruɗani a ciki, tana ɗauke da matsalolin da za su iya tada wa mutum hankali ko kuma dakushe shi daga iya aikata kataɓus a rayuwarsa, ya zamanto cewa ba shi da wata mamora, ballantana ya iya aikata wani abin a zo a gani. Misali, mutum ne bai da ƙarfin da zai iya yin takara a siyasance, kuma akwai abokan hamayya da suka fi shi duk wata dama da za su iya cin zaɓe na siyasa, ko ta zaɓen gaskiya da gaskiya ko ta maguɗi da murɗa-murɗa. Amma shi ɗan abin da yake da shi da basu taka kara sun karya ba, ya ce shi zai tarkata su gaba ɗaya ya saida don ya yi takarar nan a tunanin cewa zai ci zaɓe. Kuma mutanen da suke tare da shi, masoyansa na gaskiya, sun gwada mai cewa ya fa ƙyale wannan sabgar, ba tasa ba ce domin ta fi ƙarfinsa. Shi kuma ya ce tabbas ya ji ya gani zai shiga wannan zaɓe. Ya saida gidajensa, ya saida filayensa, ya saida wasu kadarorinsa kamar motoci da sauransu. Ya je banki ya ciwo basussuka na fitan hankali da ko da ya ci zaɓen ma ƙarshe ba zai iya biyan waɗannan kuɗin cikin kwanciyar hankali cikin jin daɗi ba. Kuma daga ƙarshe aka zo aka yi wannan takarar ya faɗi, bai kai ko'ina ba. Don haka waɗannan abokan nashi da suka yi ta nusasshe shi cewa kada ya yi wannan takara ya ƙi ji, to yanzu fa ga shi gaskiya ta yi halinta. Kenan tunda kunnuwansa sun ƙi ji, yanzu ga shi jikinsa na ɗanɗana uƙubar da ya sakamakon aikin da ya yi. Inda a ce ya ji shawarwarinsu, da bai tsinci kansa cikin wannan fitina ba na tafka hasara na ga ɗumbun basuka da ke kan shi. To kun ga yanzu tunda kunnensa ba su ji ba, yanzu jikinsa ya ji. A nan zan dakata, tare da fatar za mu haɗu a darasi na gaba inda za a ji wani sabon karin magana. A huta lafiya.